Masu magana na cewa ana da ta wuta a makera sai aka tsince ta a masaka. A yanzu haka ana zargin babban janar na dakarun juyin juya halin Iran da zama dan leken asirin Isra'ila, wanda shine ba da bayanan sirrin da aka kashe Ismail Haniyeh, shugaban kungiyar mayakan Gaza, da shugaban kungiyar mayakan Lebanon Hassan Nasrallah. Amma shin menene dalilin da yasa ake zargin sa? Ku biyo ni domin jin amsar wannan tambaya. Amma kafin nan ga wasu kanun labaran. Kasashen Laraba sun matse wa Amurka lamba da ta dakatar da Isra'ila daga rubuta tashin hankali a yankin su. Kazalika za ku cewa shugaban dakarun sa kai na Sudan RSF mai suna Hameti ya rage kasar Masar da kai musu hari. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Isra'ila tana kashe shugabannin kungiyar kwancen Iran a yankin, tun daga kan shugaban kungiyar mayakan Gaza Ismail Haniyeh zuwa kan shugaban kungiyar mayakan Lebanon Hassan Nasrallah, sai kuma wanda ake sa ran zai mai gurbin Nasrallah mai suna Hashim Safiuddin. Isra'ila tana musu dauki dade, wanda kan kadai ya isa jefa fargaba a zuciyar Iran saboda ta bata tsawon shekaru tana gina waɗannan kungiyoyi. Kuma kisan nasu ya samar da wasu tambayoyi. Shin ko dai Isra'ila na da masu leƙen asiri ne a cikin dakarun sojin Iran? Shin ko dai ta haka ne suke iya gano inda waɗannan mutane suke tana kashe su? Dakarun sojin Iran da ake zargi dai sunan da ake walakani da IRGC, wato dakarun juyin halin jamhuriyar musuluncin Iran. Hukumar soja ce mai rishika da dama, akwai sojan ƙasa, sojin ruwa da masu kula da harba rokoki. Amma idan aka zo fuskantar Isra'ila akwai wasu masu haɗari, su ne 'yan gane kashe ne, ana musu lakani da dakarun Quds. Sun kasance dakarun hukumar masu karfin gaske a fannin yaƙi. Wannan mutumin shine shugaban reshen mai suna Ismail Gani. A tsakanin 'yan kwanakin nan an rika dan cewa ba a gan shi ba. A yanzu kuma wani rahoton na yawo na cewa ba bata yayi ba, a maimakon hakan yana fuskantar tuhuma ne a Iran. Tehran tana tunanin cewa akwai yiwuwar Gani dan leken asirin Isra'ila ne, kuma shine wanda ke da alhakin kula da duka kungiyoyin kawancin su na yankin. Ga kuma dalilin da yasa ake zargin shi. Bari mu fara da kisan shugaban kungiyar mayakan Gaza Ismail Haniyeh. An kashe shi ne a ranar 31 ga watan Yulin wannan shekara a cikin babban birnin kasar Iran, Tehran. A cewar rahoton an kashe shi ne a gidan saukar baki wanda